بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مترانا تعرف عتمين الله فيها كما أتكن قريري ترزاكي لاين دورو يارين كيفي كوكو ما أتي لاين إيرس مرمارو باين جنا أمباسادا أبكر عبد الجليل أنشيني كتانغر جيران ناسا كما باين أنشيني لاين جيران دسكي أتكن لاين شيني هكا ne can hanya ce waccan wata zata mai daga land rover yan kifi ko kan AS Marmaro. Wannan shine gidan da muke magana akai, sannan ita ma waccan hanya ce ko ta kai ka dorawa ko kai da layin ambasada Abubakar Abdullahi. Hanya biyu ce ko wace kuma tana fita har titi babu nisa kuma da titi. Kamar yadda na faɗa ga gidan za mu shiga ciki. Bismillahirrahmanirrahim. Na farko idan mun shigo akwai wadataccen parking space gashi, sannan muna da public toilet gashi na farko. Sannan daga nan na farko akwai daki lalwatacce na baki ko na yara, shi ne wannan. Yana da bandakinsa a ciki kuma kuma bayan shi idan muka fito nan kin gashi da cikin haraba ne kafin a fito waje. Gashi kan ƙofar falo ce za mu shigo. Ina shigowa falo da farko akwai wadataccen kicin gashi. Wannan shi ne kicin nan, yana da sito a ciki. Za mu shigo nan akwai wadataccen falo, ashirin shi ne duk girman falon ne nan. A cikin falon muna da ɗakuna guda uku. Na farko akwai ɗakin mai gida wanda yake da ƙofa biyu. Za ka shigo ta falo ko kuma ka shigo ta waccan ƙofar kafin ka shigo cikin falo kenan. Yana da windo, yana da ventilation, shi ma gashi da banɗakinsa kuma a ciki. Daki shi ne babba nan da girman sana. Sannan nan akwai katotan ventilation gashi daga cikin falo. Za mu wuce zuwa ɗakuna guda biyu da ɗaki na biyu kenan a cikin falo. Shi ma ɗaki ne babba yalwatacce, kuma alhamdulillah shi ma akwai banɗakinsa a ciki. Kayan shi nan ga ƙofar ventilation shi ma da yake a cikin wannan ɗaki. Sai ɗaki na uku shi ma masha Allah, ga shi ɗaki ne wadatacce